DJ Sauti and the Big. Yanzu fa babu inda inda. Yanzu fa babu inda inda. Yanzu fa babu. Yanzu fa babu. Najeriya kasa da mutane. Najeriya kasar mu ta gado. Najeriya ta sanki muke yi. Adamawa jihar ta Turaki. Adamawa jihar gwamnan mu. Adamawa jihar memban mu. Adamawa jihar ta ciyama. Bintiri namu fresh air mu. Bintiri ka tsaya da kafafu. Gwamnan namu irin ka muke so. Gwamnan namu kana kishin mu. Mai lakabin suna ATM. Yan makaranta kowa kyauta. Ma'aikata yanzu kan ba bashi. Salarin yana hannunsu. Wata jam'iyyar ta fi su. APC kashe mu kike yi. Malamai kuna tuna baya. Salarin wata shida babu. An cire al'amar ku da bashi. Wasu siya menene kike yi. Kin haɗa ƙura kin bule kowa. Ba shakka kashe mu kike yi. Ba shakka koranta muke yi. Gwamnan namu fresh air mu. Ba shi da wanda zai yi karawa. Karo da karo sai rago. Yar akuya ba za ta riya ba. Me zanyo da an da wuyan nan. Ko a wajen kitso za a bar mu. Har Adamawa ta je can baya. Fatiya kai kana burge mu. In ba a yau ka yau maimaita. Don memban mu irin ka muke so. Fatiya so muke nuna ma. Fatiya aiki kake yi sosai. Ciyaman namu ina gaishe ka. Wannan rabul Usman Waganda. To na san kana da mutane. Barista Eti Shehun mu. PDP ciyaman namu. Dan Adamawa kana da mutane. Alhaji Hamza Madagali. Organizing Secretary. Dan Adamawa kana da mutane. Alhaji Aminu Iya Abbas. Sifika Adamawa State. House of Assembly namu. A nominator Senator. Adamawa Center Zone. To kai ma kana da mutane. Wannan rabin alaba namu. Ubagaya constituency. Na san kai kana da mutane. Ambassador James namu barka. Kasita Bombi da Honge. Constituency Forest. Shi ma ya gaya wa mutane. Wannan rabin Aminu Aaron. Ya juma su wato jiba namu. Jibon PDP namu. Shi ma ya gaya wa mutane. Wannan rabin Aliyu Idi. Former Minister namu. Shi ma ya gaya wa mutane. Honorable Kaltun Barguma. Former Member Staff. Wanda PDP namu. Shi ma ya gaya wa mutane. Sai General Ananiya
namu. PDP stakeholder shi ma ya gaya wa mutane. Ibrahim Jati namu. PDP ciyaman honne shi ma ya gaya wa mutane. Honorable Thomas Godwin ne. Zamfara PDP namu. Organizing secretary shi ma ya gaya wa mutane. Alhaji Ika Muhammadu Katu PDP youth leader ne shi ma ya gaya wa mutane. APC tsoron mu kike yi kada muna me zan yi da rani don a gwada mu ba su cikinsu. Na ji zuma me zan da madaci ka haske me zan da duhun nan ka kazuwa na damu da kurji me dan kwali ki daura zaninki in kin daura ki je ki gidanki ki barci ki gaida mijinki tun fa haka ya fi mutunci. Dan Adamawa muna jin daɗi to jama'a mu rungumi lema. Hanyoyi da ake gyarawa ka hanya a samar wata hanya. Tintirina mu fresh yammo, tintirina yaba maka namu. Tintirina mu fresh yammo. Baba gana ina yin wakar PDP ku ce mun power. PDP sai power. PDP ku ce mun power. PDP ku ce mun power. PDP ku ce mun power. PDP I say power. Yanzu fa babu inda yanzu fa babu inda yanzu fa babu yanzu fa babu Najeriya kasa da mutane